Shugaban ƙasar Algeria Abdelmadjid Tebboune ya aika ma mai girma Janar Abdourahamane Tiani goron gayyata a 'yan kwanakin nan, ba kuma tare da wata ba. Mai girma Janar Abdourahamane Tiani ya karɓi goron gayyata, inda a yanzu haka yake ziyarar aiki a ƙasar Algeria, kuma ya samu tarbi na musamman daga shugaban Abdelmadjid Tebboune. Wannan ziyara ta zo daidai lokacin da ya kamata da kuma lokacin da ake buƙatar ta a hikimance, a kuma fasaha irin ta diflomasiya. Dalilinmu na faɗar haka shine, idan ba ku manta ba, a 'yan watannin baya an samu matsala tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙungiyar ƙawance ta ƙasashen IES. Kamar yadda muka san, mai girma Janar Abdourahamane Tiani baya da tsoro kuma baya da ɓoye-ɓoye. Muna fatan yadda muka san shi da hange zai yi amfani da wannan dama domin wannan ya zama sanadiyar sulhu tsakanin ƙasashen IES da kuma ƙasar Algeria. Saboda shi sulhu alkhairi ne, kuma haɗin kan wannan ƙasashe guda hudu tabbas za ya kawo wani haske a gwagwarmayar da muke yi na ganin cewa mun samu 'yanci tsakanin wannan ƙasashen IES da kuma ƙasar Faransa da take zaluntanmu da kuma sauran ƙasashe ma baki ɗaya. A gefe ɗaya kuma sai gashi jiya Lahadi mun ga wata sanarwa a gefen ziyarar da shugaban ƙasar Nijar ke a ƙasar Algeria. A gefe ɗaya, ƙasar Algeria da ƙasar Burkina Faso sun ƙulla ƙawance su ma abin da ya shafi al'adu da kuma kasuwanci da kuma kare muradan juna a tsakaninsu. Muna fatan wannan ƙasashe biyu, Burkina Faso da kuma Nijar, su yi amfani da wannan dama domin ganin cewa an yi sulhu tsakanin ƙasar Mali da kuma ƙasar Algeria. Kenan za mu iya cewa wannan abin murna ne sosai, duk da yana daga farko idan mun lura, waɗanda suka ƙi amincewa da shugaban Nijar kar ya kai ziyara a ƙasar Algeria sun fi waɗanda suka so ya kai wannan ziyara yawa. To amma kun san an ce shi abu na sama, abinda na gaba ya hango na baya ba lalle bane ya hango shi. Muna fatan wannan ziyara ta zama alkhairi ga ƙasashenmu baki ɗaya. Allah kuma ya ci gaba da haɗa kanmu ƙasashenmu na Afirka da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa idan wani ne zo ku farko a wannan channel tamu mai albarka. Za mu zo da ƙarin bayani idan suka fitar da sanarwa wannan shugabanni akan abin da suka tattauna. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.